Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki maza da mata, ba zan gajiya ba domin ina so in ga farin cikinku, musamman al'umma Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, masoya Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tsaraba da har ila yau zan ba ku, kuma wannan tsaraban na soyayya ne, na mallaka ne, na janyo zuciyan mutum ne. In dai kana da wannan matsala, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyon. Domin wannan sirri ne da ba ni da shakku a kan shi, ba ni da kokwanto a kan shi, daidai da misƙala zarratin. Har in dai Allah ya sa wanda za ka yi ma wannan zai ci abin da za ka ba shi, to magana ya ƙare. Za ka biya wannan abin da zan faɗa ma, shine Bismillahirrahmanirrahim. Hal ati alal insani hinun minad dahari lam yakun shay'an madhkura. Inna halaqnal insana min nutfatin amshajin naftalihi faja'alnahu sami'an basira. Za ka maimaita haka sau bakwai. Ma'ana sami'an ɗin za ka maimaita shi ne sau bakwai sannan ka ƙarike basira. To haka za ka maimaito daga farko zuwa ƙarshe sau bakwai. Kana tofawa abin da za ka ba mutum ya ci ko ya sha. Kowane irin nau'in abinci ne, kowane irin nau'in abin sha ne, ruwa ne, drinks ne, apple ne, abinci ne, har in dai mutum zai kai wannan abinci cikin shi, magana ya riga ya ƙare. Wannan la shakka fi. Na ba ku ne saboda Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, domin jama'a da yawa na da buƙatan wannan abu.